shiri, kuna da sauran iri. Allah ya tsare ku sharrin mahassada, yau da ku ake tutiya. Saudiya ka je kira ka yi waɗan mara, ai waɗansu sun daddara. Ya ja magana gurin ɗanka ne da babu irin shi duk nahiya. Sannan Fatima Saudiya ga baiti nake, amaryar DJ Jamilu zaki jinjina nake. Saudiya ke ma baitin ki nake, sarauniyar mata amaryar mika dan soyayya. Mika dan soyayya angon Zainab baiti nake, angon Zainab ta Saudiya sarauniya ta mata yabanta sai na biya. Soyayya zaki kake, mika dan soyayya abokin DJ kake, abokin DJ Jamilu zaki baiti nake. Abu sarki dan baiwa shalele sai ne kira, na hasina sarauniya ta mata umar ba za ni bari ba sai na faɗi. Sina umman sarauniya na yarda, sarauniyar mata amaryar Abu sarki jinjina. Dan baiwa dole in yaba miki kewa baiti nake, dan bi Jafar nasa abokin DJ Jamilu yake, abokin DJ Jamilu zaki baiti nake. Dole na sa ku cikin yaban nan da na yi dan rayuwar ku kun sha miya. Sai na faɗi abokin mika ɗan soyayya haka kake, abokin Muhammad karamin yaro sai na kira. Zainab Saudiya wata mama na yi jinjina, kan wannan ima kenan baitin girma nake. Da Mansura mamar Khadija ta Saudiya gashi nan na kira. Mansura a jinjina ta dole na ƙara faɗi, hoton zakuna angon Zainab Saudiya na yaba. Ya abokin DJ Jamilu zaki baiti nake, ya abokin sarki Ilyasu zakin zakuna. Dole na saka cikin yaban nan waƙar a ja magana mazan duniya. nake yi ma dan halin ka yayi irin
masarauta baiti ne maka mazan duniya, sala dole in yaba maka domin ka shahara mazan duniya, yaro mai zamani kai ma ga baiti nake mazan duniya, amanar baba yake nan baitin girma nake mazan duniya, siya dan tudu na sanya kai ma zani yaba mazan duniya, siya dan tudu yayan nafisa zani yaba kadan ka iya a ja magana group ne wanda ya tara irin mazan duniya, Khadija Jamilu Zaki dole na ƙara yawa su ko an ya giya, Abdulmalik yake kai ma Allah tsare mazan duniya, amanar Abdullahi dan wanka ketare mazan duniya, akwai Hamisu amanar Dije Jamilu yake mazan duniya, lallai Hamisu ashe dole tambarin ka nake mazan duniya, sannan Saminu dan Alhaji shi ma na yi jinjina mazan duniya, ya amanar suwai masarauniyar mata dole bai cika in biya a ja magana group ne wanda ya tara irin mazan duniya, Khadija Jamilu Zaki dole na ƙara yawa su ko an giya, Zainab Saudiya jinjina ta girma nake mazan duniya, ya amaryar dan autan zakuna ashe haka kike mazan duniya, ya abokin Dije Jamilu Zaki baiti nake mazan duniya, Zanaidu yaro angon Shamsiya haka kake mazan duniya, Zanaidu ga jinjinar girma gun kayinta nake mazan duniya, kuna da hali na kirki gurin a ja magana mazan duniya a ja magana group ne wanda ya tara irin mazan duniya, Khadija Jamilu Zaki dole na ƙara yawa su ko an giya, Abdulaziz masoyin ummi baitin ka nake mazan duniya, kai ba zaki ba kafi zaki suna ka kake mazan duniya, su zahiri amanar motar yabanka nake mazan duniya, babbar tawaga ni na shaida ka kake mazan duniya, Ready love na samu soyin aliya zaki kake mazan duniya, Ready love na yaba guru a ja magana mazan duniya a ja magana group ne wanda ya tara irin mazan duniya, Khadija Jamilu Zaki dole na ƙara yawa su ko an giya, ya hayya angon ya hada zalifa dole na ce mazan duniya, amana guda ɗaya baitin girma yi nake mazan duniya, sannan sai na sanya mansur shi ma baiti nake mazan duniya, masoyin Shamsiya mansur baitin ka nake mazan duniya, siya so amanar angon Zainab na yaba mazan duniya, kuna da irin halin kirki dole na yi jinjina ta girma na ce a ja magana group ne wanda ya tara irin mazan duniya, Khadija Jamilu Zaki dole na ƙara yawa su ko an giya, Husaini Umar tabaraka baiti ni nake mazan duniya, a ja magana al-Husaini cikinsa kake mazan duniya, Hamada Isa tabarak baitin girma nake mazan duniya, a ja magana gurin ɗin girma a ciki kuke mazan duniya, yaro al-Mustapha Bungulu manaja na yaba mazan duniya, abokin Yahuda so gaskiya ina jinjinar ka sha miya a ja magana group ne wanda ya tara irin mazan duniya, Khadija Jamilu Zaki dole na ƙara yawa su ko an giya, Abbas Bangis kai ma ga baiti naka nake mazan duniya, abokin Jafar Kuran